yanayin shiga garin nan na san ai shiri ne. Yan tauri na da mafarauta na kowanne a garin su na jibge su za su tare mana. Barka da fitowa. Excellency barka da fitowa. Sannu ki dai. Excellency lafiya dai na ganka da jaka? Chairman yanzu jirgi na zai tashi zuwa Morocco. Shiga yanzu nan da minti 30 insha Allah. Excellency maganar shiga gari jama'a sun gama shiri kai ake sauraro zaka bayyana Excellency. Chairman shiga garin nan ba zai yiwu a tare da mu ba saboda lissafin ne ba kwa gani yake. Inna lillahi wa inna ilaihi. Excellency ya gani da yan takarkarinmu da suka ba mu kudaden su muka ba su wannan Excellency. Yanzu ka gani harkar nan duk kaina za ta dawo tunda ni kowa ni ya ba kudin sa. A matsayina na chairman party. A tattare yara mu a ba su jar hula su sai da jar hula a bakin danja da tsoron titika. In ta kama har flyover ma sai a barbazo wasu a wannan in aka hada da sai a biya yan Excellency shikenan kwana a gida zai gagari. Ba kai ke da matsala ba, ai ni nake da matsala. To kai an baka kuɗi ne? Ni da jama'a suka danka mun kuɗin su a matsayina na chairman na jam'iyya. Ni ya zan yi da yan tauri da mafarauta da aka hada mu. Na gayyato mafarauta da yan tauri. Wannan ya ka gama wannan? Na gama yau. Ka shirya? Na shirya. To na gama. Excellency. Your Excellency, ka ga hanyar kofar shigan nan ba nan bane ba. Zo kanan ga tana kofar ta nan Your Excellency. Excellency. Jama'ar gari suna ta tunanin bayyana kai Excellency. Kai ake ta sauraro Excellency. Gwani, lafiya? Excellency. Wallahi in ka banni da mutanen nan za su ga bayana Excellency. A ba su haƙuri mana. Subhanallah, Your Excellency, Chairman. Bismillah, subhanallah. Your Excellency.